Wannan wani rahoto ne na musamman dangane da harin da Ukraine ta kai cikin ƙwaryar Rasha. Za mu faɗa muku hanyoyin da Ukraine ta bi na sirri wajen tura dakarunta tare da jiragai marasa matuƙa cikin ƙwaryar tsakiyar Rasha, sannan ta tashi jiragen yaƙin Rasha da bama-bamai ba tare da Rasha ta gano ta ba. Wannan wani hari ne mai cike da jarumta amma kuma cikin sirri. Hari ne mai cike da sarƙaƙiya amma kuma an aiwatar da shi cikin sauƙin tsari. Sannan ya yi mummunar illa ba tare da an kashe kuɗaɗe masu yawa ba. Wannan shine cikakken bayani kan harin jiragen yaƙi marasa matuƙa da Ukraine ta kai cikin ƙasar Rasha. Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da zuwa Mahanga TV. Sunana Sani Yakubu Jahun. Ya faru ne a ranar Lahadi, kuma hari ne da bamu taɓa ganin irinsa ba. Wato ganin jiragen yaƙi marasa matuƙa na fitowa daga cikin manyan motocin dakon kaya, a ɗaya ɓangaren kuma jiragen yaƙin Rasha na kamawa da wuta tare da raunana sansanoninta na soji har da na nesa kamar su Siberia. Abin tambayar anan shine ta yaya ne Ukraine ta cimma wannan farmaki, wacce irin asara Rasha ta tafka, kuma wanne irin martani Vladimir Putin zai mayar, kuma ta wacce hanya zai bi. Bari mu warware muku komai dalla-dalla. Da fari bari mu zayyana yadda harin ya gabata. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce an ɗauki watanni 18 ana shirin wannan kai farmaki, wato shekara guda da rabi kenan aka shafe ana wannan shiri. Mataki na farko shine zaben inda za a kai farmakin. Ukraine ta yi ƙudurin kai hari kan jiragen yaƙi masu saukar ungulu da masu sakin bam ɗin nukiliya, wato jiragai irin su Tu-95 da kuma Tu-22. Waɗannan jirage ne da ke ɗauke da bama-bamai masu girma da haɗari, kuma Ukraine ta yanke shawarar kai musu farmaki. Ku kalli wannan taswirar, za ku ga yadda wuraren da aka kai wa farmaki suka barbazu cikin Rasha. Ɗaya daga ciki shine sansanin sojin sama na Ingiliz, wanda yake a cikin Siberia, wato kimanin kilomita 4,500 daga kan iyakar Ukraine ake magana. Ɗayan kuma shine sansanin Olanya da ke yankin Arctic na Rasha, kimanin kilomita 2,000 daga Ukraine. Wannan shine mataki na farko, wato zaben wuraren da ya kamata a farmaka. Mataki na biyu shine kai farmakin. Ukraine ba ta da makamai masu cin nisan zango, saboda haka sai ta koma amfani da jiragen yaƙi marasa matuƙa. Ba irin na sojoji ba, jiragen yaƙi marasa matuƙa na ɗaukar bidiyo da kuma hotuna da ake wa laƙabi da FPV, wato First Person View. Jirage ne da ake sarrafa su daga nesa ta hanyar amfani da kyamarar jikinsu. Wasu hotunan bidiyoyin da Ukraine ta fitar na nuna cewa waɗannan jiragai ne na irin waɗanda masu harkar YouTube ko Instagram ke amfani da su wajen ɗaukar bidiyoyinsu. Idan mutum ya shiga manhajar Amazon zai iya sayan irinsu, sai dai Ukraine ta juya su zuwa makamai masu abin fashewa ta yadda jiragen ke tarwatsewa bayan sun kai inda ake nufi da hari. Wannan shine mataki na biyu, zaben yin amfani da jiragen yaƙi marasa matuƙa a matsayin makaman yaƙi. Mataki na uku shine kai jiragen zuwa wuraren da za su farmaka. Amma ko ta yaya ne aka kai jiragen har cikin ƙwaryar tsakiyar Rasha ba tare da Rashan ta gano ba? Da farko dai Ukraine ta shigo da jiragen ne a ɓoye. An shigo da jiragen cikin akwatunan katako na musamman. Bayan an shigo da su ne sai aka haɗa jiragen yaƙi a ciki, sannan aka saka su cikin manyan motocin kaya. Kuma babu wanda ya iya gano komai a cikin motocin, domin kuwa al'amari ne na yadda abubuwa ke tafiya kullum a Rasha. Dubban manyan motoci ne ke yawo a Rasha kowace rana. Babu wanda ya yi zargin cewa akwai wani abu ba daidai ba. Motocin sai da suka kai kusa da sansanonin da za a kai wa farmaki. Daga nan sai aka yi amfani da remote, aka buɗe akwatunan daga nesa, sannan jiragai marasa matuƙa suka fara tashi sama. A jimilce Ukraine ta yi amfani da jiragai 117. Kowane jirgi yana da wanda ke sarrafa shi daga nesa. Abin tambayar anan shine ko menene sakamakon wannan hari? Ku kalli tasirinsa. Hari ne mai muni kwarai da gaske, domin kuwa mun ga bidiyon yadda jiragen yaƙi ke shawagi a sararin samaniya kafin daga bisani su faɗa kan jiragen yaƙin Rasha, kana su tarwatsa su fashe. Rasha ta amince cewa jiragenta sun kama da wuta, amma bata fitar da adadi ba. Ta ce wasu sansanoni guda uku ma an yi ƙoƙarin kai musu hari amma an daƙile su. Ukraine kuwa na ikirarin cewa ta lalata aƙalla jiragen yaƙi 40 na Rasha,
wato kusan kashi 34 cikin 100 na dakarun jiragen yaƙi na Rasha. Ukraine ta ce wannan hari ya janyo asarar dala biliyan 7 ga Rasha. Idan hakan ya tabbata, wannan ba ƙaramar matsala ba ce ga gwamnatin Moscow. Yanzu nan na samu rahoto daga shugaban hukumar tsaro ta ƙasa na Ukraine, Vasil Malik, cewa an gudanar da wani gagarumin hari a cikin ƙasar abokan gaba. An nufi makaman yaƙi ne kawai, musamman waɗanda ake amfani da su wajen kai hari ga Ukraine. Rasha ta yi mummunar asara wacce ta dace kuma ta cancanta da ita. Abin tambayar anan shine, ko wasa ne ya sauya? Domin ko hotuna da bayanai sun bayyana abu guda ɗaya. Wannan farmaki ba irin sauran bane, ba wai ƙarfin soja bane kawai aka dogara da shi, ba kuma fasahar zamani bace kawai. A'a, dabara ce da ƙwarewa suka yi tasiri a nan. To sai dai kuma yanzu tambayoyi guda biyu da ke bijiro mana su ne: na farko, ta yaya wannan kai farmaki ya rage ƙarfin Rasha? Na biyu kuma, ta yaya ne Rasha za ta mayar da martani? Matsala ko kuskuren leƙen asiri ya bayyana ƙararra ga ƙasar Rasha. Kyiv ta ce shirin ya ɗauki watanni 18, amma Moscow ba ta da masaniya ko kaɗan. Ukraine kuma ta yi ikirarin ta tura tawagarta cikin Rasha. Da'awar da ake yi ita ce suna aiki ne kusa da wata cibiyar leƙen asirin Rasha, ko da yake ikirari ne kawai, amma idan ya tabbata gaskiya ne, to wannan babban tozarci ne ga Moscow. Sannan wannan hari ya zubar da kima da mutuncin Rasha a idon duniya. Rasha dai ƙasa ce mai ƙarfi, tana da manyan makaman nukiliya a duniya, amma Ukraine ta ƙona jiragen yaƙinta kuma a tsakar rana. Wannan dai ba kyakkyawan labari bane ga kariyar sararin samaniyar Rasha. Daga nan sai kuma bayanan dabarun tsaro. Waɗannan jiragai suna yawan kai hari kan Ukraine, haka kuma su ne ginshikin ƙarfin ikon Rasha na kai harin ramuwar gayya. Misali, idan wani ya kai harin nukiliya kan Rasha kuma ya lalata makamanta na ƙasa, to Rasha za ta mayar da martani da waɗannan jiragen. Wannan shine ma'anar ikon harin ramu. Rasha ta ɗauki jiragen nan a matsayin masu ƙwarewa, sun ajiye su ne a cikin ƙwaryar ƙasar Rasha, amma Ukraine duk da haka ta samu damar kai musu hari. Wannan ya nuna akwai rauni a ƙididdigar tsaron Moscow. Yanzu kam ya rage ga Putin, ko ta yaya ne zai mayar da martani kan wannan hari na ƙetare iyaka. Mafi yiwuwa dai zai ƙara zafafa kai hare-harensa. Putin ya riga ya yi rinjaye a fagen daga, ya ƙwace murabba'in kilomita 240 a watan Maris da kuma murabba'in kilomita 379 a watan Afrilu, sai kuma murabba'in kilomita 57 a watan Mayu. A halin yanzu kuma ya fara matsa lamba zuwa yankin Sumi, birni ne a arewa maso gabashin Ukraine. Zelensky ya ce kusan sojojin Rasha 50,000 ne ke tattare a kusa da garin. Wannan na iya nufin wani sabo kuma babban farmaki, amma akwai yiwuwar hakan ba zai ishi Putin ba. Yana buƙatar wani martani mai girma da tasiri wanda zai dawo da darajar Rasha a sararin samaniya. Wataƙila ya kai jeran gwanan hare-haren makamai masu linzami, kuma ya yi amfani da makamai masu saurin ƙetare sauti na hypersonic. Duk abin da Putin ya zaɓa, abu ɗaya ne kawai ya tabbata, wato yunƙurin kawo zaman lafiya na Donald Trump bai yi tasiri ba. Ukraine ma bata sanar da Amurka game da wannan shirin nata ba, amma akwai yiwuwar sun faɗa wa tarayyar ƙasashen Turai, domin irin wannan aiki yana buƙatar goyon baya. Hotunan tauraron ɗan Adam, bayanan sirri na zamani, da wuya a ce Ukraine ta aikata hakan ita kaɗai tilo. To koya ake ciki game da tattaunawar tsagaita wuta? Tana tangal-tangal, domin ko wakilan Rasha da Ukraine sun gana a yau, wato karo na biyu a Istanbul. Sun cimma matsaya akan abubuwa kamar haka: na farko musayar sojoji da suka jikkata, na biyu kuma musayar matasa 'yan ƙasa da shekara 25, sannan sai musayar gawarwakin sojoji 6,600 daga kowane ɓangare. To game da yarjejeniyar tsagaita wuta fa, Ukraine ta ce ta bayar da tayin tsagaita wuta ba tare da wani sharaɗi ba. Rasha kuma ta ce ta amince da tsagaita wuta ta wani ɗan lokaci, wato tsakanin kwana 2 zuwa 3 kacal. A gefe guda kuma, shugaba Zelensky ya halarci wani taron koli a ƙasar Lithuania, ya sake roƙon a tsagaita wuta. Dole ne mu yi duk mai yiwuwa domin ganin cewa diflomasiyya ba ta zama tamkar yin ƙaryar magana ba. Wakilanmu suna Istanbul
kuma muna shirin mu ɗauki matakan da suka dace domin samar da zaman lafiya. Abin da ya kamata a fara shine tsagaita wuta da ɗaukar matakan jin ƙai, sakin fursunoni da kuma dawo da yaran da aka sace. A takaice dai Zelensky ya lalata jiragen yaƙin Rasha guda 40 a ranar Lahadi, sannan kuma washe gari yana roƙon da tsammanin samun damar ƙulla yarjejeniyar tsagaita wuta. To wannan hauka ne ko kuwa dabarar yaƙi ce ita ma? Ba shakka harin ranar Lahadi babbar nasara ce ga sojojin Ukraine, wataƙila tarihin yaƙin zai adana shi. Sai dai amma irin hakan ma ya faru a bara lokacin da Zelensky ya mamaye wasu yankuna na lardin Kursk da ke Rasha. Burinsa shine ya matsa wa Moscow don ta zauna kan teburin sulhu, amma kusan shekara guda kenan Rasha ta sake kwace duka lardin na Kursk. Don haka an ba da cikakkiyar daraja ga sabuwar dabara da Kyiv ta yi amfani da ita, cikakkiyar daraja ga shirin da kuma kwazanta na kai farmaki. To amma shin hakan sun sauya fa'idar yakin da kuma ikonta? Amsar ita ce a'a, har yanzu dai Rasha ke rike da kaso 20 cikin 100 na ƙasar Ukraine, kuma Ukraine ta gagara korarta daga muhimman birane, sannan tana ci gaba da matsa lamba a gabashin Ukraine, kuma har yanzu tana da rinjaye sosai a kai farmaki ta sama. Abin da Ukraine ta yi ranar Lahadi ya nuna ƙwazanta da jarumtaka, kuma ya yi mummunar illa ga Rasha. To amma ko hakan ya sauya yadda yakin ke tafiya? Amsar dai ita ce a'a, kawai dai ya nuna cewa Ukraine na iya kai farmaki cikin ƙwaryar Rasha. Ya ƙarfafa gwiwar 'yan ƙasar kuma ya kunyata Moscow, amma baya nuna cewa nasarar Ukraine tana kusa. Wannan yaƙi ba zai ƙare da yin amfani da wasu 'yan dabaru na ban mamaki ba. Zai ƙare ne idan wani sauyi na ban mamaki ya bayyana, sauyi na soji ko kuma na diplomasiya, kuma a halin yanzu babu wata alamar hakan daga ɓangarorin biyu. To kuma me zai faru nan gaba? Mai yiwuwa ne Rasha za ta mayar da martani mai girma cikin sauri kuma mai jan hankali, domin nuna cewa Moscow har yanzu ita ke da iko. Wataƙila za su kai hari kan ababen more rayuwar Ukraine, kuma mai yiwuwa su kai hari kan cibiyoyin safarar jiragen yaƙi marasa matuƙa idan har Rasha ta gano inda suke. Game da duniya kuwa, akwai yiwuwar cewa Turai za ta rabu gida biyu. Wasu shugabannin za su kira da a yi haƙuri a tsagaita wuta, wasu kuma za su yaba da jarumtar Ukraine. Amurka kuwa za ta yi taka tsantsan sosai, ba ta so a ce tana da hannu kai tsaye a cikin wannan kai farmaki. Amma ga Ukraine, saƙon da take bayarwa shine ba za ta fasa ba. Sun ƙirƙiri sabbin dabaru kuma sun fara kai hari cikin ƙwaryar Rasha, wani abu da ba a taɓa tsammani ba daga Ukraine. Kada ku manta ku danna mana like, kana ku yi mana subscribe domin ci gaba da samun waɗansu bidiyoyin irin waɗannan. Ni ne naku Sani Yakubu Jahun nake cewa da ku mu haɗa wata sabuwar bidiyon.